Marainiya na rasa ya zan yi ni, wanda nake so yau ya kyamace ni. Yanayin ki ya gishe na a dole na barki, halaye na ki ne sun ishe ni. Soyayya da makai da juna, cikin ta soyayyar da amana, na baka kaina gami da kauna, daga ƙarshe ka ce amanar marainiya. Haƙƙinki ne da kai na baki, har zaki so ki ringa yi mana raki. In kika takure ni zan barki, na lura cewa baki da zuciya. Allah nake roƙo ya ji kaina, sarkin da bai barci dare da rana, wanda shi ne ya sallama rana. Roƙo nake Allah ceci marainiya. Shi sa ku mata aka ce kuna da matsala, duk abin يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisansa, ya gaya mana wasu mutane da ba za su taɓa yin gado. Ya kake shiga cikin harkokinmu ne? Ko kana da gadon mahaifinmu ne? Kai tsammanin yawon duniyar da muke a banza muka yi shi? Na fi ƙarfinka daga kai har uwarka da kuma uwarka rabu ba? Dawaki, raƙuma da shanu da gonaki duka suna gurina, kada kuma in sake jin wani ya furta uffan akan dukiyar. Assalamu alaikum. Na tsane ka dan ubanka. Ku yi ta dukansa. Wallahi ƙarya kake ba ku isa ba. Wuta mai ci fafur, kamun rashin makasa a gidan jama'a. Ba na so in ji zancen banza, ku tashi ku karo mutane da dawakai, don inda suka shiga sai kun shiga kun kamun su. Ina san su a raye. Ya isa. Duk wata matsalar da za ta hana ka samun wannan kayan sai na kaure ita. La ilaha illallah, mun shiga uku, kin kashe shi. Rudani da tafiyar yajin bangaje hankaɗe mai shirin zuwa. Kewaye da muhimman jarumai don aikin ya ji tozali. Wani gari, menene sirrin cikin garin? Wani gari, yanayinsa ya damalmale. Wani gari, hankalin al'ummar cikinsa ya tashi. Wani gari, ya ga sabon al'amari. Kaji zancen banza. Ai dukiya ita ce lafiya. Dan Allah ne muka kashe. Dan Allah ne muka kashe. Dan Allah. UK Entertainment, kamfanin da kuke yabawa da shirye-shiryensu. Wannan lokaci, wani irin aiki suka aikata. Wani gari. Shiri mai suna Wani Gari ya taho don ya warware kullewar kallon ku. Wani gari, wani gari,
wani garin da ake kurba manja da zalla. A wani gari sun tashi ba su cin tata, duk ayyukan sosai ilimin ka kyauta. A wani gari rana take bidar ɗanta, cikin sarautun su ko ba su duba kankanta. A wani gari nema yakan zama sata, wani gari ne ba su fidda kai da zakka ba, wani gari da ake kurba manja da zalla. Ka faɗa ni na amince maka. Ina son ka sani zan iya kashe ka. Allahu akbar, mutuwa bai raba tsakani. Ka fice daga gidan nan da Allah, ba ma san munafurci. Wallahi ba zai yi ba. Dukiya takan iya zama haɗari ga mai ita. ‘Ya'yaye sukan iya zama fitina ga mahaifinsu. Shiri mai suna wani gari ya taho don ya warware kullewar kallon ku. Tun da muka zo duniya, ni da Ladu ba mu taɓa sallah ba. Balantana ni in ban da fatiya da ƙurhuwar lahu babu abin da na iya sai tsaba san kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani gari daukar nauyin shirin Nura Umar Manaja, shiryawa Umar Kofar Mazugal. Shirin wani gari ba da umarninsa Yasin Awwal. Ina so in tabbatar maka wallahi kana dabda tsine maka har abada ba ni ba. A ce mace rindaran aurenki an daura miki aure a ganki da kato a kan gado. Sassauci tsakanina da ke babu. Yadda kuka tozarta mu, kuka wulakanta mu, tun muna shaida juna da ke tun da wuri. Kuma ki duba Salim fa, wanda na ɗauki amana yadda da aminci na danka hannunsa. Bayan shi ne zai zo gaban ku ya ce yana zargi na. To ya duniya za su kalle ni. Ka sa abin da zai. Matar mutum kabarin sa inda rabo da nisan kwana, ki jira ki amshi batuna in kika bar ni dai zai kona. Matar mutum kabarin sa ƙarshen mai butulci kuka, kyawun riko da amana na rike so kabar ni a rana. Ranar rabo da masoyi ba daɗi ina yin kuka, rabuwa da mun kai na sannai laifi kwarai ba shakka. Dan ba a ɓoyen cibi duk ranar da za a yi wanka, afuwar ki yau ne maki marai ya bar yukuna. Gini banza ne ni ba zan yi ba uzuri ba, afuwar da yau kai nema ba a gare da za ka biɗa ba. Na gode so bai tsufa kai ka san ba zan manta ba, ni abin da kai mini baya in na tuna shi dai na Idan kika sake magana da kalma daya za ta fito a maimakon takardar sanyi. Kai nake tambaya ba ita ba. Wallahi zan ci mutuncin ka gobe. Ai na san da tun tambaye ka. Daga yau ba ni ne ubanki ba. Sai da ki samu wani uban ba kuma da gida na. To ai sai ki bude fuskan ki ga kowace ce ki. Maryam, wai dan Allah me haka ne? Me ya faru kuma ki kuka cikin daren nan? Nasir, dan Allah ina roƙon ka rike alƙawari. Kai haƙuri, mu jira mu ga yadda Allah zai yi da ni. Dan Allah kai haƙuri, ka bari sai na mutu kafin kai auren nan. Kin ga Maryam, auren rikayyan nan da zan yi na tabbata ba zai cutar da ke komai ba.
Ke ma fa kin san da haka. Nasiru, kai kaɗai ka rage min a duniyan nan. Kai ne gatana. Ina so don Allah ka bani lokaci, ko da watanni 3 ne. Na tabbata Allah zai amshi addu'ata. Ban taɓa tsammanin san da kike min akwai rauni a cikinsa. Su kike zauna in ci gaba da rayuwa irin taki, rayuwar cikin rashin lafiya. Gaskiya ki yi haƙuri. Auren nan kamar nayi na gama ne. In kin ga ban yi auren nan ba wallahi na mutu. Amma ki yi haƙuri, wallahi sai na yi kuma nan kusa. Haba, kin hana mutum bacci, kin hana kanki bacci, ki ta kuka kawai. Wannan lalura ba Allah bane ya dora miki. Allah, kana da abin dariya. Ko kuma ni ne zan ce kina da abin dariya? Kai. Nabiya ta taki ai sai ki sa ciki na ya ciwo. Ko? Kinga. Tashi mu je mu duba Maryam ko? Kai. Haba na dan Allah ka zo ka zauna mu hira mana. To shikenan. Amma fa minti 5 na baki. Thank you. Amma fa ni ma ina da sharadi. To me sharadin faɗin ji? Minti 5 din a ɗaki zamu yi shi. Tashi mu je. Tashi mu je. Ka taso. Ko sai na rike ka. Za ki sa na makance Maryam. Me zai makantar da kai? Hasken fuskarki. Wannan kwalliyar kamata yi da daddare za ki yi ta. Fuskarki kyalli take tamkar madubi. Ga hoton rana nan ya bayyana a ciki. Sahibul kalam. Nasir, ka fi kowa sanin irin kalaman da za a faɗa min na ji daɗi. Magana irin ta gaske da kuma irin ta fim. Da ƙarya kenan. Ni na ce ka yi ƙarya? Ko harafin ke babu a cikin maganar da na yi? Maryam kenan, akwai ki da abin dariya wallahi. Ya kamata mu shiga daga ciki. Umma fa? Tana nan tun ɗazu take jiran ka har ta dama maka kunin gyaɗa. Umma kenan. Gaskiya umman nan taki tana bala'in ji da ni da yawa. Haka ne. Duk abin da nake so, umma ta tafi ni son wannan abin. San da nake maka ne yasa ta riƙe ka tamkar ɗan da ta haifa. Allah Maryam. To ya kamata mu shiga gari ita. Assalamu alaikum. Ai da matun da naji zaka zo nace sai ka tarar da kuninka. Na gode, Allah ya saka da kai. Amin amin. Umma wai fa kunya ke yake ji a haka? A'a, wai ga miki kunya ta yake ji. Ai shi da ne a waje na. Saki jikinka Nasiru. To ba gashi ne yana wani sunkuyi da kai ba. Kin ci uwari yake. Ke ba Maryam ba ki rabo da tsokana. Ai gara ma shi kunyar da yake da kunyar. Ki ai rashin kunya kike nuna a fili. Assalamu alaikum. Amin alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abba Hajiya ce daman ta ce wai kana nema na. Kwarai kwa Nasiru. Ta faɗa maka dalilin kiran naka?
A'a bata sanar da ni ba tukuna. To dalilin kiran shine dai akan magana auren ka ne. Kuma Nasiru ni ba na son auren nan ya kai bayan sallah ba a yi shi ba. Abba na ga yau azumi fa sauran sati 3 a kama. Sati 3? Yayi daidai kenan. Sai a daura auren nan da sati 2 kenan. Tunda dai na san cewar babu wani abu da kake nema na auren wanda ba a same shi ba. Ko akwai? Babu abu. Shikenan. Sai a daura aure a yi biki. Ka je duk abin da kake bukata na aure wanda baka same shi ba ka sanarwa da hajiya ni kuma sai ta sanar mu. Shikenan. Yawa Allah ya ma albarka. Amin. Nagode. Allah ya ma albarka. Masha Allah. Ita kadai muka haifa. A da mu biyu ne gatanta daga ni sai mahaifinta a duniya. Tunda mahaifinta Allah ya karɓi ransa yanzu ba ta da kowa sai ni. Ni kuma ba da kowa sai kai Nasiru. Ƙwarai kuwa kai kadai nake da shi domin dukkan farin ciki na ya rataya a wuyanka. Saboda idan Maryam ta samu jin daɗi zan kasance ni na fi kowa farin ciki. Umma karki damu. Ni shaida ne akan irin yadda Nasiru yake son Maryam. Sannan kuma ina da yakinin cewa Maryam na daga cikin matar da suka yi sa'an aure a duniyar nan. Nasiru, ga amanar Maryam nan. Ni ina da tabbacin cewa insha Allah ba za ka yi kuka da ita ba. Saboda ni na san irin tarbiyyar da na bata. Insha Allah umma zan rike Maryam amana. Duk wani farin ciki da ya kamata mata aure ta samu a gidan mijinta. Insha Allah Maryam za ta samu a gida. Madalla. Allah ya tabbatar da alkhairi. Wato, ka san wani abu Nasir? Gaskiya kai sa'ar mata. Kuma ka san wani abu ne? Ban taba ganin uwar da take son yarta kamar mahaifiyarta ba. Sannan ta masa tarbiyya ta gani. Ai Muktar baka san yadda nake ji da Maryam ba wallahi. Ni fa yadda ka ganni nan ko bayan Maryam ina ganin ba zan kara aure ba har abada. Kana nufin kai alƙawari ba kara aure ba kenan? Ai komai wuya komi daɗi da lafiya da ba lafiya ina tare da Maryam. Ai duk wanda ya samu mata kamar Maryam ai ya gama aure. To ni dai shawarar zan baka shine gaskiya ka kai alƙawari. Kai dai ka ci gaba da addu'a ubangiji Allah ya baka zuriya ɗaya ba. Amin. Kada ka yi alƙawarin da ba za ka iya cikawa ba Nasir. Maryam, komai wuya komai daɗi ba zan taɓa iya ƙara aure ba. Maryam, san da nake miki ba zan taɓa iya kwatanta miki shi ba. Ko mutuwa kika yi ba zan taɓa kallon wata ƴa mace a matsayin mace ba, ballantana kina rayu. Nasir ka san ba a iya mutum. Kuma ba mu san ya Allah zai yi da mu nan gaba ba. Kada wata rana na zo na canza maka, kai kuma ka canza shawara. Ba za ki taɓa canjawa ba Maryam. Duk halin da kika tsinci kanki, ko ma me kika zama, ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba Maryam. Allah ya tabbatar da alkhairi a zamana da kai Nasir. In kan ki kare, a zuciya na ce amin, yanzu ma kuma amin. Ki ce ke da Zara ce ko dan ita ce wata? Da abin da ka kira ni ma daidai ne. Duka ya manyan gari, ashe ana ganin ku. Ko ba a ganin mu yanzu a ga mu kai da kake shirin dauke min kawata. Ka san da ita muke shirye-shiryen komai da komai shi yasa za ka mu kullun tare. Ai na san arina. Dan na san babu wani abu da zaki yi ba tare da rigayawa. Tare da ita zamu je gurin telan ku? Tare za mu. To ya kamata mu hanzarta mu je dan mun yi latti. Rukayya, za ki iya tafiya ɗaki. Ana buƙatar komai.
bata buƙatar komai ko? Ina za ka? Na ga wai dare yayi ne zan je nima in kwanta. Ka manta ne? Yau ai anan kake. Gaskiya fa Maryam in kika mun haka baki mun adalci wallahi. Wannan ai sai in ce mugunta ce a fili ki nuna mu. Har ga Allah ban taɓa tunanin maka mugunta ba Nasir. To in ba mugunta ba me ki? To wai Maryam tambaye ki wai in na kwana a nan me zan miki? Ke ma kuma me zaki mun? Ba mugunta bane Nasir. Na yi haka ne ba don komai ba sai dan nima ina son ganin ka a kusa da ni. Amma ban san dalilin da yasa kake guduna ba. Kin ga Maryam ni fa ba gujin ki nake. Ki kin san lalurar da ke fama da ita. Yanzu kana nufin ba za ka iya kwana a ɗakin nan ba kenan? Ba za ka iya yin kwana ɗaya a ɗakin nan ba in ya so washe gari sai ka koma can inda kake so? To yanzu shikenan dakata. Tunda kin ce haka ne, nawa zan baki in siya kwanan da zan yi a ɗakin ki? Ni zan iya biya kawai. Nasir kenan. Sanin kanka ne kuɗi ba damuwa ta bane. Kai shaida ne. A lokacin da nake da lafiya ma ba su dame ni ba sai yanzu da nake bakin mutuwa. Maryam, abin da nake so ki dan Allah dan Annabi. Ki kwanta ki haƙuri, ki huta. Ba na so ki ɗau damuwa ki sa a zuciyarki da kishi. Za su kuma tsananta miki wannan cutar da ke fama da ita. Allah ki haƙuri. Na zan zauna kawai ni. Nasir. Nasir. Ka cuce ni. Ka cutar da soyayyarmu. Ka cutar da zuciyar da bata taɓa tunanin cutanka ba. Ba abin da kai bane ke damuna. Abin da ke damuna shine lokaci guda ka canza. Na tabbata ko da a yanzu nan aka ce na mutu. Ba za ka taɓa yin da na sani a cikin ranka ba. Kin ga Rukayya, ba na son irin wannan. Ke fa babu abin da kika iya sai zolaya. Ai ka koma gurin ta yau kwanan ta ne ba zan can zolaya bane. Amma wallahi mata ba ku da kirki. Ya za a yi kawai in zuba miki ido ki kadai in barki sannan in je gurin Maryam wai kwanan ta ne. Ke ma kin san ai ba zai yiwu ba. In barki anan ke kadai in je can ina zara ido? Angon Maryama. Zan kashe wuta fa wallahi. Nas. Nas. Nana Nas. Wiki baby. Na'am. To, ruwanka yana ban ɗaki. Na cire maka kayanka suna wardrobe. Sannan breakfast is ready. Ruki baby. Da ban aure ki ba. Da na rasa babban farin ciki a rayuwata. Ni ma tun da aure ka, na tsunduma cikin soyayya. Ba ni minti biyu barin da wata. Shi kenan. Baby. Yawa, Rukayya, kin ba Maryam abinci kuwa? Sai na aikin mijina tukuna kafin yi aikin kowa. Aikinka shine farilla. Duk wani aiki saɓanin naka na fulani. Rukayya kenan. Kina matukar sangarta ni wannan. To shikenan. Amma da Allah ki daure ki tabbatar kin bata abinci idan ta farka ko? It's alright ba matsala. Zan bata. Amma fa ina da wata shawara. Shawara kuma? To bismillah zauna. Nasir, na fuskanci muna da buƙatar junanmu.
ba mu ƙi a koda yaushe muna mana junanmu ba. Amma kaga matsalar Maryam ne ya hana mu samu cikakken time ɗin da za mu samu wa kanmu farin ciki. To banda abin kirkaya, ai babu yadda zamu ba mu da mafita ba. Kai ko irin wuraren nan da ake fita ma mu bamu taɓa zuwa ba, ko honeymoon ɗinmu ma bamu je ba. To banda abinki ya za a yi mu tafiya mu bar mara lafiya a kwance a gida, ai ba zai yiwu ba. Ni a gani na abin da ya kamata mu yi kawai mu samu 'yar aiki, mu kawo irin tsofaffin nan sai mu ringa biyan su suna aikace-aikacen gidan nan. Domin kaga aikace-aikacen gidan nan wallahi sun yi yawa, ni kadai fa nake aikin nan. Ka zauna kai tunani Nasir. A tunaninki hakan yayi? Ni ina ganin hakan yayi, tunda ba wai muna nufin za mu guje ta ba, muna tare da ita. Shikenan ki kwantar da hankalinki. Ki bari in fita in dawo sai in san yadda za mu yi ko? Ina dawo. Alaikum salam. Salaja. Ya ƙara ji da jiki. Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Kina ji Maryam? Wannan ita ce Baba Hauwa. Ita ce za ta ringa kula da ke. Duk wani aiki da ya shafe ki, yanzu ita ce za ta ringa yi. Nasir ne ya sanar da ke. Na gode Rukayya. Idan Nasir ya dawo ki mishi godiya. Kina da wani bukata a gare shi in ya zo sanar da shi? Babu. Rukayya. Ina so ki kasance mai jin tsoron Allah a duk wani abu da kike yi. To, in ban ji tsoron Allah ba tsoron ki zan ji. Tunda zuwa baba. Sannu ka dai. Tun ɗazu nake jin kishirwa. Dan Allah in akwai ruwa kusa da ke ki bani zan sha. To, sannu haji. Ni ba al'amarin gidan Nasir yana daure min kai. Duk lokacin da ka je gidan sai ka tarar shi da amarya suna cikin ɗaki. Ita uwar gidan wadda ba ta da lafiya kuma an bata ita kadai. Mu mata shi umai ne Muktar. Ba na raba ɗayan biyu. Nasir baya ko sha'awan zuwa kusa da Maryam. Kasance na gaya miki. Duk lokacin da na je gidan fa in je in duba ita uwar gidan. Sai in tarar shi da amaryar suna cikin ɗaki. Ita kuma sun bata. Wani lokaci ka tarar ita tana share hawaye. Wani lokaci kuma ka ga idanunta sun yi jajajir, ma'ana ta da ita na kuka kenan. Namiji? Me namiji kuma? Wallahi kudin ne sai a hankalin Muktar. To yanzu ban da ke da abinki. Duk duniyar nan akwai halitta da ta kai ku shari. Kai, to da ya isa haka. A bar maganar nan anan dan kai na san ka ba abin da ka fi so irin musu. Musu fa yana da amfani matukar mai ma'ana ne. Saboda ta nan ne zaka karanci abubuwa game da rayuwa har ma ka ƙara ilimi. To, ni dai ba zan yi da kai ba dan na san ka da zaki. To shikenan. In kin tashi fitowa ki fito min da juice ko shi ma za mu yi musu akai ne. Kullum kina raina zuciya mallakin take zaki.
dace mai hankali ne zuwa tarbiyya walla na dace kin amsa sunan ki cikin raina akan ki tilas na yi kauɗi salon masoya ne soyayya ai ta mai zane sai ya ce kina raina ko kuta ce kaza da kalla na ji daɗi salon masoya ne soyayya ai ta mai zane sai ya ce kina raina ko kuta ce kaza da kalla na ji daɗi abin gani tafiya ta masoya in suna taku a raina ƙaunar ka ta yi kafuwa ba ni yin shakku to karfi sannu rufe ido kada ka kalli yan zurku na san kana ta su don kuwa dai da marbe za su ji daɗi salon masoya ne soyayya ai ta mai tsari sai ya ce kina raina ko kuta ce kaza da kalla na ji daɗi ba zan sake ba a so ni zan yi tattali naki na sa nishaɗi a ranki ni zan kula haƙi naki yana da tsari abun masoya ki danke mai sanki ki ce cikon buri karki zata na barki wai za na ji daɗi salon masoya ne soyayya ai ta mai tsari sai ya ce kina raina ko kuta ce kaza da kalla na ji daɗi sanyi sanyi shi nake dibar wanka ya fami faɗa nake yi da wanda ke kin ka zo ka dafa min kar kai saki ya zo da sauri hana shi ya cin min tallafin ka yi mini amfani tun da kan gudu sai da ya faɗi salon masoya ne soyayya ai ta mai tsari sai ya ce kina raina ko kuta ce kaza da kalla na ji daɗi kullum kina raina zuciya mallakin take zaki murmushi na soyayya ke mini shi na zo na kalla na ji daɗi kullum kana raina zuciya mallakin ta kai za ka yi murmushi na soyayya kai mini shi na zo da kalla na ji daɗi salon masoya ne soyayya ai ta mai tsari sai ya ce kina raina ko kuta ce kaza Sanaji ina da uzuri to bai da shi an je rufe kofar hajiya in ba don lalura ba a haife na haife ki ko baki yadda da ni ba ne duk wani sirrinki in Allah ya yadda ni mai iya boye miki shi ne yanzu bari in je rufe baba na san an faɗa miki ni marainiya ce ba ni da uwa ba ni da uba yanzu daga mami a duniyan nan ba ni da wanda ke so na ina so idan kin yi sallah ki min addu'a Allah ya ɗauki raina haba hajiya ai duk mai rai mamaci ne ki daina faɗa irin wannan kalma ki daina fitowa daga bakinki idan Allah ya ɗoro wa bawa cuta to Allah ya yarda
zai yaye masa. In Allah ya yarda zan ci gaba da miki addu'a Allah ya yaye miki. Bari in ji. Sweetheart, na gaji wallahi. Ai ni na fi ki gajiya da kaiya. Saba ba. Kin ga kuma yanzu karfe 9. A'a, ina za ka je? Wai zan je in duba Maryam ne. Kin san yau kwana na 3 kenan ban sa ta ido. Haba Nasir, daga dawo mu ina za ka tafi da daddaren nan? Ni na san Maryam din mata yi bacci yanzu, ka bari da safe mana. Kin ga rikaya. Ki bani minti 3 kawai ba daɗewa zan yi ba zan dawo. Ke ma kamata ya mu je tare da ke ki gaida ita. Shikenan ka tafi. Amma in ka je ka kwana a can, ka dawo nan. Haba rikaya me ya zafi shi wa wuta ba? Ba dole raina ya ɓaci ba, kana nuna rashin damuwanka a fili? To kin ga mai da wukar zauna. Allah ya kai mu da safe na da gaida ita. Amma kamar yar aikin gidan nan ta tafi ko? Na san bata jima tafiya ba, karfe 8 take tafiya. Ka san menene? Sai kin faɗa. Yau zan baka wani labari ne daɗi. Taɓa baka irinsa ba. Allah? To fara bani. Ka bari sai mun yi waka. Allah, to bari in shiga fara ne ko? To shikenan. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Baba. An tashi lafiya? Ya me jikin? A jiki alhamdulillah da sauki. To Allah ya ba ta lafiya. Amin. Ya jikin naki? Jiya na kai karfe 12. Ina jiran ku. Ba ku shigo ba har bacci ya dauke ni. Allah sarki kin san wato abubuwan ne sun yawa.
Wallahi to da muka dawo muka shiga ɗaki akwai gajiya kawai sai bacci ya ɗauke mu kuma mun ɗauka ke ma kin yi bacci lokacin. Ido na biyu. Ina so mu yi wata magana. A kin ga dan Allah yanzu kin gani na shiri ne zan tafi wurin aiki kuma wallahi na yi latti. Ka taimaka ka zauna mu yi magana. Amma dan Allah maganar da zamu ki sauri ki gaya min me za ki gaya min dan na riga na yi latti. Na yi tunani ne akan wannan halin da nake ciki. Ni ban warke ba. Kuma ni ban mutu ba. To shine nake so ka taimaka min. Ki faɗa abin da kike so, Maryam. Ka taimaka ka daure. Ka samu a duba ko da ƙasashen waje ne. Idan aka samu maganin ciwon nan nawa ka taimaka ka kai ni. Haba Maryam. Baki ji abin da likitan nan ya faɗa ba ne? Possibility ba na samun saukin ki fa just 20%. Kuma shine ki so ki ƙara ɗebo wata wahala ki yaɓa min a ciki. Ni ba ni da kuɗi ma, ba ni da kuɗin da zan kai ki kasar waje wallahi. Idan ba za ka iya yin wannan ba, akwai mai sauƙin. Ina sauraron ki. Ba wani dogon magana ba ne. Ina so ka taimaka. Ka roƙi Allah ya ɗauki raina. Wai ki Maryam wace irin mata ce ki? Da in muke addu'a ki mutu da in muke addu'a ki rayu ba in kwanan ki ya kare wallahi sai kin tafi. Ki daina irin wannan magana sai ka ce ba musulma ba? Haba. Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Sweetheart, lafiya na gaba ka fito ka manta za ka je office? Yanzu nake shirin tafiya da ma. Na bar ki lafiya. Rukayya, tsakanina da ke Allah ne kadai zai saka mu. Allah dai ka ƙarshen cutar da ke damunki. Idan za ki kwana dubu kina min wannan addu'a, ni kuma zan kwana dubu ina gode miki. Saboda yanzu babu abin da na fi so irin wannan. Kin gama? Gaskiya ni ban ga amfanin kuɗin ka ba Nas. Rukayya, haba. Kina bacci, kina sha suturar da kika ga dama. Kina zaune a cikin ƙayataccen gida. Kina shiga motar da kika ga dama. Sannan kuma kina yi wa duk wanda kika ga dama alkhairi. Amma duk wayannan abubuwan ki ce kuɗi na ba su da amfani a wajenki. Haba Nas, ka dube ni mana ka gani. A ce kullum a Najeriya ko Nijar ban taɓa fita ba? To banda abin ki Rukayya, bana fa cewa ne zaki ke ta hazo. Saudiya zaki je ba? A'a, ni dai kafin nan na fi so a ce mun fara zuwa London, Dubai ko Cairo. To kin ga yanzu. Zaɓi ɗaya. Allah? Yes? Oh my God. What a surprise. I love you, darling. To ni wanne ma zan zaɓa a ciki? Kin ga to. Duk wanda zuciyarki ta yanki kika zaɓa, ki sanin da ni zan shiga ɗaki kin ji? Ko? To tsaya. Dubai na zaɓa. Cairo na zaɓa. To ni gaba ɗaya ma ni London ma na zaɓa gaba ɗaya. Ni a London. Baba ya mai kyau. Da sauki. Ya mai jiki. Mun shirya ne za mu yi tafiya. Babu abin da nake so da ke. Ki tabbatar ta samu kulawa kuma ki dinga ba ta maganinta a kan kari. Mu ma ba wani dadewa za mu yi ba, kwana 4 kawai za mu yi kacar mu dawo. Yawwa, idan kina da bukatan kayan kicin da akwai duk abin da kike bukata, sannan ruwa, sabulu, komai da komai ki je kicin ki samu. Yana can. Ina za ku je Nasir? Okay, sorry. Mun manta ba mu sanar da ke ba. Za mu dan je London ne mu dan yi kwana 4 ni da matata mu dan huta. Sannan kuma za mu dan yi sayayya mu dawo.
ina fata akwai kema abin da ke bukata a tuni ki da shi ko? Yanzu kana yi min adalci kenan Nasir. Me ya kama maganar rashin adalci kuma a cikin wannan abu? Ke da baki da lafiya, da ma kina da lafiya ne muka tafi muka baki sai a ce mun baki cikin ganga. Amma haka kawai so kike dan baki da lafiya kawai shikenan ni ba zan huta ba, zan dau mata ta mu je wajen mu huta ba. Ki ji mun wannan irin maganar. A to, ni ne ma dai abin da na gani. Yawwa Hajiya. Baba sai ki dan ba mu guri ko? Da mun kun saba da gulma. Ki tashi ki fita daga nan guri. Ki kalle ni. Amma dai na faɗa maka ya kamata a kai ni asibitin waje ko? Inda da akwai ƙwararrun likitoci da kuma magani. To na ga dai ai ba laifi bane mu tafi tare ko? Amma kuma dan kina da rainin wayo. Kina nufin daukan ki zamu mu kai ki har London? Mu dauke ki mu kai ki London baki da lafiya? Wani wahalan kuma sabo mu da zamu je mu ji daɗi kuma mu zo mu dau wannan mara lafiya? Dakata ma. Ina so fa ki san wani abu, wannan cutar da kike dauke da ita ba ta warkewa ba ce. Duk wata kulawa da magani kina samu a nan. Haka kawai mu dauke ki mu fita da ke kasar waje mu je mu kashe kuɗin mu a banza. Wannan ai baki mana adalci ba ma wallahi. Rika ya mu je kan me latti na. Na baki minti biyu duk abin da zaki gaya min ki gaya min. Kalma ɗaya ce wacce ban taɓa tunani ko a mafarki zan furta maka ita ba. Tura ni bango da kai. Shi zai sa in amayar maka da duk wani abu da ke raina. Kuma na tabbata har a wajen Allah bani da laifi. Allah ya isa tsakanina da kai. Maryam, yanzu rashin kunyar taki ta balaga hannu kike kallon ƙwari ido na kiman Allah isa? Dole ne na ja maka Allah ya isa Nasir. Saboda ka cutar da ni. Ka zalunce ni. Wannan bata zalunce ni da komai ba. Saboda babu hakkina a kanta. Ban yi mamaki ba. Na san baki da godiyar Allah. Amma yanzu zan kawo ƙarshen zamantakewa ta da ki. Me kake yi? Sakinta ne. Na sake ki saki uku. Ba ni ba ki. Haba Nasir, har saki uku zaka mata? Duk wahalar da nake da wannan baiwa Allah ta kalli ƙwayar ido na ta mun Allah ya sa. Kuma abin da nake so da ke na ƙarshe ki tattara ina ki bar gidan nan tun kafin mu dawo. Yanzu ma in na fita zan ba mai gadi mu kulle mu gida. Ina na sani da zan je Nasir. Iyayena duk sun rasu. Ina zan je da wannan cutar? Wa nake da shi da zai kula da ni? Wannan zancen da ka ba kiki kenan. Kin san da haka amma kika buɗe baki kika mun Allah ya sa. Ashe akwai rawar da nake takawa kenan. Duka ya mu tafi. Saki uku Nasir. Ni kai wa saki uku. Ban taɓa tunani ko a mafarki wannan ranar za ta zo ba. Ka cuce ni. Ka ci amana ta. Sai yanzu na gane dalilin da yasa kake suna a da. Saboda kyan jikina. Kuma ka amfana da halittata. Amma dan Allah ya maida ni haka yanzu. Abin da zaka saka min da shi kenan. Ba komai. Allah mai ji ne. Mai gani ne. Kuma shi ke hukunci akan komai. Wannan magana da kika faɗa haka take mana. Amma wannan wa'azin bai samu shiga a gurin mu ba. Sai dai ki wa abi baɗan da suka rage a gidan nan. Mun kin ga tafiyar mu je. Sake ni mama. Ya sake ni. Ina
ganin kamar akwai wani zunubin da ke kaina ne da Allah ne kadai ya sani. Ina ganin kamar akwai wani abin da ke bibiya ta. Na rasa dalilin da yasa nake raya cikin tashin hankali da bakin ciki. Babu abin da ya fi dacewa da ni sai mutuwa. Duk abin da Allah ya jarrabu bawa mai muni to ya yadda da shi kaddara ce. Ki riƙe shanu biyu ki daina faɗa irin wannan kalma. Ina zan shiga yanzu baba. Ba da kowa. Iyayena duk sun rasu. Ni ma gashi yanzu ba uwa ce a garin nan. A gidan da nake ma a raɓa nake. Da sai in ɗauke ki. In na ɗauke ki ma to ya zan yi da ke? Mama uwa. Ki san me nake so ki min? Ina so ki kulle na a ɗakin nan. Ki tafi da ki ɗin. Ki banni na mutu a ɗakin nan har zo a samu gawata. Kai, zan iya ba. Sai dai tafi masallatai. Je in sanar na Allah baya karewa. Sai mu samu taimako a gare su. Ba zan iya ba. Kulle ki a cikin ɗaki? Malam Bala. Sai dai masu gidan ba sa nan sun yi tafiya. Tafiya kuma shine bai gaya mun ba. To, ba dai sun fita shi da Hajiya amaryarsa. Naji kuma suna wai ko London za su je dan har ma ce na rufe mai gidansa. Ita kuma mara lafiya fa? To, ni ma dai abin da nake ta tambayar kaina kenan. A ce na rufe gida kuma da mara lafiya a ciki. Me aikin gidan nan fa ina take? Ita ma tuntun ta fita tana ta kuka ina ta kiranta ko sauraro na bate ba balle ma ta tsaya. Kai, ka gane? Maryam, me aka miki? Menene ya faru? Saki uku. Nasir yana da hankali kuwa? Hello, Nasir. Hello, Muktar. Kana ina? Wallahi muna hanyar airport za mu tafi UK. Yanzu daman nake cewa zan kira ka. Ni kuma gani a cikin gidanka. Ina so ka bar tafiyar nan ka dawo yanzu nan. Yanzu haka ma mun riga mun yi latti fa. Mun yi booking. Ai ba za mu yi asarar kuɗin mu ba yi. Nasir kana da hankali kuwa? Ka san abin da kake faɗe? Ka san me kai? To Muktar ita bata gaya ma abin da ta gaya mun bane? Yanzu na tabbatar da cewa baka cikin hayyacinka. In dai abin da zuciyarka da hankalin ka suka raya maka kenan. Kaga Muktar in dai maganar Maryam ce da Allah ni ka bani kawai ni bana so ka sake min wata maganar Maryam. Are you mad? Stop it, Muktar. Akan abin da nake da right a kansa zaka dinga gaya min irin wannan maganar? Ni fa na riga na sake ta. Naji. Yanzu kai da kake sake ta, ina kake son ta je? Bayan ka san cewa ba ta da kowa a duniyar nan ban da kai. Haba Nasir, baka da tunani. Ai Muktar tunda ta riga ta hada ni da Allah. Wallahi ba ruwana da ita, shi free ka dauke ta di abin da kaga zaka iya da ita kai, amma ni ba ruwana da ita na sake ta. You are mad. Baka da hankali, baka da imani. Mugu. Abin da kai ba kyauta ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa wallahi Allah ba zai barka ba. Karshen ka ba zai kyau ba, zaka gani. Stupid. Maryam, kin gani? Ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri.
tafi kawai Muktar. Ka tafi ka bani. Allah kaɗai ya san me yake nufi da shi. ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisansa ya gaya mana wasu mutane da ba za su taɓa yin gado. Ya kake shiga cikin harkokinmu ne? Ko kana da gadon mahaifinmu ne? Kai tsammanin yawon duniyar da muke a banza muka yi shi? Na fi ƙarfinka daga kai har uwarka da kuma uwarka Rabu ba? Dawaki, raƙuma da shanu da gonaki duka suna gurina, kada kuma in sake jin wani ya furta uffan akan dukiyar. Assalamu alaikum. Na tsane ka dan ubanka. Ku ta dukansa. Wallahi ƙarya kake ba ku isa ba. Wuta mai ci fafur kamun rashin makasa a gidan jama'a. Ba na so in ji zancen banza. Ku tashi ku karo mutane da dawakai da inda suka shiga sai kun shiga kun kamun su. Ina san su a raye. Ya isa ka. Duk wata matsalar da za ta hana ka samun wannan kayan sai na kauda ita. La ilaha illallah. Mun shiga uku. Kin kashe shi. Rudani da tafiyar yajin bangaje hankaɗe mai shirin zuwa. Kewaye da muhimman jarumai don aikin ya ji tozali. Wani gari. Menene sirrin cikin garin? Wani gari yanayinsa ya damalmale. Wani gari hankalin al'ummar cikinsa ya tashi. Wani gari ya ga sabon al'amari. Kaji zancen banza. Ai dukiya ita ce lafiya. Dan Allah. UK Entertainment, kamfanin da kuke yabawa da shirye-shiryensu. A wannan lokaci, wani irin aiki suka aikata. Wani gari. Shiri mai suna Wani gari ya taho don ya warware kullewar kallon ku. Wani gari, wani gari, wani garin da ake kurba manja da zalla. A wani gari sun tashi ba su kintata, duk ayyukan sosai ilimin ka kyauta. A wani gari rana take bidar ɗanta, cikin sarautun su ko ba su duba kankanta. A wani gari nema yakan zama sata, wani gari ne ba su fidda kai da zakka ba, wani gari da ake kurba manja da zalla. Ka faɗa ni na amince maka. Ina son ka sani zan iya kashe ka. Allahu akbar, mutuwa bai raba tsakani. Ka fice daga gidan nan da Allah, ba ma son munafurci. Wallahi ba zai yi ba. Dukiya takan iya zama haɗari ga mai ita. ‘Ya'yaye sukan iya zama fitina ga mahaifinsu. Shiri mai suna Wani gari ya taho don ya warware kullewar kallon ku. Tun da muka zo duniya, ni da Ladu ba mu taɓa sallah ba. Balantana ni in ban da Fatiha da ƙurhuwar lahu babu abin da na iya sai tsaba san kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani gari daukar nauyin shirin Nura Umar Manaja, shiryawa Umar Kofar Mazugal. Shirin Wani gari ba da umarninsa Yasin Awwal. Da arzikin da Allah ya mu da dukiyar da nake da ita, ni na fi karfin wannan kudin naira miliyan 10, ni ba talaka bane. Rudanin cikin gidan, hayaniyar tudun tashi mai sanya zubar tashin hankali mai hana zaman nutsuwar wuri-wuri amma na cikin shirin. Kamfanin 1718 Motion Pictures Enterprises. Ke ce raina, in ba ki aikin ba zan yi. Ku siyo naku don ku more ganin kallon gani.
Ni fa masanin Alƙur'ani ne, na san hadisan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Na karanta littattafai daban-daban. Shine kuma ka turo wani ya dauranta saboda kana ganin wannan shine hanya mafi sauki da ka iya daukar mata. Matakan bincike daga bangaren 'yan sanda, labarin ya kada dan gani da takun tsarin uzuri. Ladani kwata-kwata baka kulawa da ni. Dole ne na rarrashe kitin da ke ce matata, marifi na sirri na abin biyan bukatata. A hakika na yi sa'a na samu diyar gata, wurin da yake raina ke haifo diya ta fita ko daɗiyan gata. Wata irin kisa cikin tashin hankali kuma akan shigewa duhun mabincika, sai kaka ga wata 'yar magana. Za ki ga abin da zai faru inda ni ne, kin gane ko? Usiri. Shiryawa Muhammad Awwal, ba da umarnin Alugun Zak. Tuni mahaifina shine gawan fari, Hajiya ita ce gawa ta biyu. In dai har ina da sauran buri a duniya, shine in kasance gawa ta uku. Usiri yana da yanayin tsarin kallo ko dan daurin tashin makallata a irin daurewar yankin shirin gida bayan gida. Hanzarta ku siyo naku. Usiri. Ka tafi ka bani. Allah kaɗai ya san me yake nufi da ni. Marainiya na rasa ya zan yi ni, wanda nake so yau ya kyamace ni. Yanayin ki ya gishe na a dole na barki, halaye na ki ne sun ishe ni. Soyayya da makai da juna, cikin ta soyayyar da amana. Na baka kaina gami da kauna, daga ƙarshe ka ce amanar Marainiya. Haƙƙinki ne da kaɗai na baki, har zaki so ki ringa yi min raki. In kika takure ni zan barki, na lura cewa baki da zuciya.